amma su suna tunanin kila wata nasu kawo da harkar har yanzu ba su daina wannan tunanin to amma sun yi kuskure wajen cewa ba su san me harkar ba har yanzu ba su san me harka ba sun ɗauka abu biyu ne harka mutum da gini wane shine harka in ba shi shikenan wancan ginin shine harka in an rusa shi ke su ba su san harka ruhi ne ba wanda ke raya zukata shi kuma wannan ba a harbe shi da bindiga kuma buldoza ba ta ganin shi ballantana ta rusa shi yasa suke ta mamakin yana haɓaka suna harbin shi yana haɓaka suna ta harbin shi ba su san abin da suke harba ba kamar kai ne ka ce bai sai za mu kadara ma barin baka wani dan misali ma na abin da in ka harbe shi ka bata lokaci ko ka ɗauko takobi ka dunga saran iska ka ce iska na yana ta bugawa bib kai gwaro da gaggau ka dunga harbe shi da bindiga to ya dame ka da bugawa bib in ka kai harbi zaka ji tsit ka ce haba iskan ya harbu iska fa kenan wadda take ta jiki ce to ina ga ruhin da shi ba jiki bane ruhin da shi ido baya gani ba kuma a jin ma yadda yake bugawa kaga shi ruhin nan ba a yakan shi da bindiga yawa to shi kuma ba su san shi wannan abin ruhi ne ba shi kuma ruhi baya yakwa da bindiga ba su saboda haka suna nan suna ganin cewa in suka ga gini sai su rusa gini